yawa tambayar nasa kamar mai tamun shi da yana nufin cewa kamar abin da ka zo ka karanta mana a nan sosai yana da bambanci da abin da ake yi a filin maulidi, ko dai a filin maulidi wani abu daban ake yi a wurin. Alhamdulillah wannan abubuwan da muke bayani akai su ne ma maulidi. Abin da ake nufi da maulidi dama a bayyana ma'aiki, ya sifofinsa ya kasance, ya darajarsa ya kasance a gurin Allah, ya kamata mutane su ɗauke shi, a wani mu'amala ya kamata mutane su yi mu'amala da shi, ya yanayin kiransa, ya kamata mu ɗauki ƴaƴansa da kuma sahabbansa da kuma yadda ya kamata mu girmama ma'aiki, mu yi mu'amala da abin da ya shafe shi. Wannan shine maulidi. Mu zauna mu faɗakar da juna, mu bayyana farin cikin mu ga duniya cewa mu masoya ne na wani bawan Allah. Wannan bawan Allah shine ma hanya ta samun rabo na duniya da lahira. To ya zama wajibi wanda ya zamanto hanyar samun mu rabon duniya da lahira, ya zamanto mun yi farin ciki da samunsa. Wannan shine dalilin yin maulidi. Kuma wannan ba ma batun ma addini da sauransu ba, ko a al'ada wannan dama mustahsan ne, abu ne wanda yana da kyau. Kuma musamman a wannan zamanin ya zama ma wajibi, saboda mu nuna wa duniya son da muke yi wa ma'aiki. A lokacin da duniya tana kokarin ta nuna batanci ga janabin ma'aiki, mu ya kamata ya zama ma wajibi mu nuna farin cikin mu ga duniya. Mu da kwarkwatan mu ga fito mu nuna muna son ma'aiki, mu nuna girmamawan mu ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, dan duniyar da take ganin za ta iya ta yi batanci ga ma'aiki ta tsorata. Wannan shi abin da dace a yi, kuma dalilin wannan ne ma ake yin maulidi. Allah ya sanya mu cikin masu yin maulidi, Allah kuma ya ba mu albarkatun maulidi. Amma ina da tambaya guda biyu da nake so shi a kara mana bayani, wanda shi ya taɓa dukkan wani janibi wanda yau yake damun wasu mutane, wance tuntuni dai a musulunci amma yau ya dawo sabo. Na farko shehu muna so mu ji wai shi mutum zai iya zagin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kuma wai ya tuba? Afuwan shehu muna so shehu dai mana bayani a kara mana. Na biyu ai na ɗaya kenan. Na biyu kuma wai shin kamar yadda shehu afwan ka kawo mana hadisin nan, annabi ya ce la tasubbu ashabi, wai shin kuma wannan hadisi sai wasu su dinga ce su in sun tashi magana kan sahabbai sai su ce wasu suna zikirar haqa'iq ne, suna faɗan abin da ya faru ne, wai sai a yi da wa'inda suka rubuta, wai wanda suka rubuta tarihin nan su ma wai zagi subhanallah wai suka rubuta, musamman ma yanda ya kai ma kaji mutum yana ɗaukan kamar sai da na Muawiya. Allah muna roƙo a kara mana bayani a wa'innan tambayoyi, kuma Allah ya saka da ya ƙara ɗaukaka ya biya saboda shugaban halitta na Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Masha Allah, mun gode. Wallahi halin Sayyid Burhanuddin tambaya dai yana da abin nan, yana da muhimmanci, kuma muna kyauta zuzutun dai muna da majalisi ta musamman akan wannan bayani da hukunce-hukunce na wayanda suka yi batunci ga janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a tsarin malaman mazhaba. Me ya kamata a faɗi a kansu, kuma wani irin hukunci yake bin su? Wannan ka gani to musamman a Muktasar Khalil a cikin kitabun ridda, ma'ana babun ridda, bayanai dai sun zo da dama, amma ya irga wa'ansu kalmomi 16 da ɗaya daga cikin wa'annan kalmomin in ka furta shi a janabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam to kai ridda. To kuma akwai wa'ansu kalmomi da in ka yi amfani da su a janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba za a ma sauraron ka gurin neman tuba ba. Akwai su, kuma akwai kalmomi da za a saurare ka, za a san matsayinka, za a san me kake kokarin cewa kafin a yi hukunci da kai. Amma muddin ainihin hadafin batancin ne, ko da ma ya fito sariha, kalimar ka sariha, ko kuma ya fito kayi shi ne ta kinaya ko ta ta'aribi, ka gani wannan hukuncin sa din akwai hukunci da ake kiransa ta'ziri, wanda kowa ya san shi a babin fiqhi. Kuma insha Allah za mu yi bayani kan musamman akan wannan matsalar dai da ya shafi hukunce-hukunce da yake bin waɗanda suke batanci ga janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na gode kwarai da gaske Sayyidi Burhanuddin, Allah ya saka da alkhairi. Babu abin da za mu ce, Allah ya saka maka da alkhairi akan wannan tambayan, saboda karatun ma dama ya zo da fuskoki guda biyu ne. Na farko dai ya matsayin ma'aiki
ya kuma ya kamata mu ɗauke shi. Wannan shine janibi na farko na karatu. Na biyun kuma shine ya kuma matsayin wanda ya yi batanci ga janabin ma'aiki a musulunci. Ka gani to wannan din da ba mu samu lokaci mun yi bayani su ba, duk da cewa dai insha Allah ba wannan shine na farko ba, insha Allah za mu yi bayani. Insha Allah shek, insha Allah. To shek muna tare da Sayyidi Malam Garba Hadimi gun shek Maulamu Shek Tahir Bauchi yana tare da mu nan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki zaki barka da wannan lokaci. Barka ka dai Malam Garba, kana tare da Maulana Shek Shatima kan wannan layi. Ina mika gaisuwa na wurin babban malamin mu shehin mu jagoran mu a Shek Shatima ibn Shek Maulana Shek Abubakar Al-Miskin. Allah ubangiji ya saka masa da alheri. Ina godiya nake, Allah ya saka maka da alheri. Hakika haka kuma Allah duk wanda ya saurari karatun nan ka faranta mana rai matuka. Kuma da mu kwana cikin farin ciki. Allah ya kai maka mizani, Allah ya kara maka. Amin ya rabbi, Allah ya babu ladan. Ya dukkan bukatu alfarman sai da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma Allah tambaya na anan akwai wato idan aka samu wasu daga cikin hadisai wanda suka nakalto wato maganganu marasa daɗi ga janibin sayyidina Rasulullahi, sai aka samu wani kuma ya zama wato ya zo yana bitan su haka cikin rashin ladabi ko kuma cikin ladabi na wajen bayyana su, shin wani hukunci ne musulunci ya ɗauka masa? Akan wannan din ne ma ka san alhamdulillah shi hadisan ma'aiki dama alhamdulillah jazakumullahu khairan, shi hadisai suna da dai tsari wurin koyar da su. Akwai hadisan da bai kamata ma a yi fassaran su ba. Wani huzu ta shahihin lam yu'lami ta'wiluhu fala takallam taslimi. Al-Imam Suyuti a cikin alfiya na Suyuti yake ce mana akwai hadisai da ake kiransu su tashabuh, wanda ba san ma'anan su ba, bai kamata a yi magana akan su ba. Sai ya kawo misalin hadisai guda biyu, yace misal hadisi innahu yuganu. Misalin irin hadisin da ma'aike ke ce innahu la yuganu ala qalbi wa inni la astaghfirullah fi kulli yawmin 100 marra. Hadisin da yake ce mana ma'aike sallallahu alaihi wasallam yake ce mana unzila alqur'anu ala 7 ahruf. Irin hadisan nan bai kamata musulmi yayi magana akan su ba, saboda ba a san ma'anan su ba. Kuma muddin ka faɗi abin da ba shi ba, to za ka kai ga janabin ma'aiki kai ɓatanci. Shi yasa ba a so a yi magana akan ire-iren hadisan nan. Dan ba ka umarnin, dan baya cikin hukunce-hukuncen musulunci. Misali hadisan tarihi da abubuwan da ya faru, me zai kara maka cikin hukunce-hukuncenka? Babu abin da suke kara maka. To ire-iren hadisan nan, to ka gani malamai sun san matsayinsu, ba za a yi magana akan su ba. Muddin wanda ka gani dai yana kokarin ya yi magana kan ire-iren hadisan nan, to yana da manufa dai. A gani to manufansa, to yanayin manufarsa za a fahimci me yake nufi. Allah dai ya samu dace. Shin wanda mutum zai iya wato akan samu wasu su yi fatanci ga janabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma su fake da cewa jahilci ne sa su haka. Hakan yi wa mutum uzuri saboda jahilci ya fake da fatanci zuwa ga ma'aiki kuma a kyale shi hukunci bare kawo kansa ba. Wannan shi ne tambaya na ƙarshe aka maka wallah. Shi jahilci ai jahili wanda ya yi shi a jahilci an sani, wanda ya yi shi kuma a sani an san shi. Wanda ya yi shi a jahilci, to in ka tabbatar da jahilci ya yi, ka gani hukuncinsa daban da wanda ya yi shi da gangan. To wannan dama a musulunci ma an san da bambancin hukuncensu. Amma to wanda ya yi ɓatanci dangane da waɗansu hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya dogara da waɗannan hadisan ya yi ɓatanci ga janabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to wannan dama ko babu hadisin zai samu hanyar da zai yi ɓatanci, ko da babu ma hadisin. Ko da babu yayi. Ko da babu ma hadisin zai iya samu wani hanya zai yi abinsa. Domin shi dama ya samu hanya ne na ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba wai lalle bane sai a dogara da hadisi. Ka gani? Duk hadisan nan da kake ganin ake ce gashi an ce ma'aiki ya ce kaza ko kuma an jingina wa ma'aiki kaza din nan fa, duk hadisan nan da ake faɗa ko ake magana akan su ba su nuna abubuwan da ake faɗa. To ka gani to in hanyar ilimi aka ɗauka. To don haka ba wai lalle bane sai hadisan ne suke bada wannan ma'anan. A'a, shi mai yin ko babu hadisin ko akwai hadisin, shi dama ya yi nufin wani abu ne ta musamman, yana da hadafi da yake so ya kaddamar. Ba lalle bane sai ya jingina wa hadisin yana nan a matsayinsa, malamai sun yi shi, sun san matsayin shi, sun kuma bayyana shi. Bai kamata a hada tsakanin aikin wannan bawan Allah da kuma abin da yake cikin hadisan ba, a ce ya dogara da hadisai ya ci mutuncin shi dama yana so ya ci mutuncin ma'aiki ne
sallallahu alaihi wasallam to hukuncinsa kowa ya san shi, kuma innal ladina yuduna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fi dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adaban 'azima. To malam Garba mun gode, Allah saka da alkhairi. To masha Allah, na gode malam Garba, Allah saka da alkhairi. To baitutukan nan duk da sabanin da aka yi akan wanda ya faɗa, wayannan baitutukan akwai sabanin akan mutanen da aka jingina musu baitutukan. Bayan dai baitutukan dai suna nuna girman ma'aiki, to duk abin da yake nuna girman ma'aiki to ka gani na kowa ne. Kuma ya zamanto dole musulmi ya yi itibarinsa, musamman a janibi yana tsarin daga cikin baitutukan, suna da cikin baitutukan da suke nuna mana girman ma'aiki, kuma suke koyar mana yadda ya kamata mu dauki ma'aiki. To abinda baitutukan suke nufi shine duk wanda zai ya ga na gaba da shi ɗan girman nan da Allah ya bashi da kuma alfarman da Allah ya bashi na addini, to a girmama shi, ko da za a tashi a tsaya masa da sauransu, wannan ya zama farilla. Kamar ya kuma sake bayani akan baitutuka da suke cewa wa ajmal min kalam tarakatu aini, wannan haka yake ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kyawunsa ba taba ganin irinsa ba, kuma ba za a gani ba. Wa ahsan minka lam talid nisa, kuma hakan nan yadda Allah ya yi masa kyawun halitta, mata dai ko ba za su iya haifar da irin halittansa ba. Domin shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kulika mubarra'an min kulli aibin, aibi na kuma na halitta da kuma aibi na laifuffuka da za a yi shi, ko na zuci ko na hali ko na menene duk abin da ya zama to aibi dai ma'aiki to baya tare da shi. Ka annaka kar kulikta kama ta sha'u, an duba yanayin halittarsa kamar ma za a ce shine mai ya bada shawaran a halarce shi haka, ka gani sallallahu alaihi wasallam. Kuma an duba hakan ba abun mamaki bane, saboda me, saboda Allah ma ya bayyana cewa ya yi masa jamalin sura, shine karshen kyawu a halitta, haka kuma karshen kyawu a halayya, karshen dai isa a matsayi. Don haka ma'aiki dai duk abin da aka faɗa a kansa dai yayi daidai, in ba Allah aka ce masa ba, in har matsayin yana ƙasa da uluhiyya, yana cikin ubudiyya, abinda malaman mu suka koyar mana cewa shine idza qulta abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la taftasul kufra. Don haka al-imam al-busiri yake ce mana wansub ila zatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta min 'izami فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمه. فلما yake dai mutum ba zai iya bayyana shi a baki ya karasar da shi ba, domin wanda ya kasance halinsa alqur'ani to ya gama komai. Allah ya bamu albarkacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dama addinin an-nasiha ne, addinin mu addini ne na nasiha, kuma shine addinin annabawa, shine addinin sahabbai, shine addinin da kuma aka san mu da shi. Domin nasiha dama abubuwa ne guda 5 wanda musulmi ba zai fito a cikin su ba, kuma za a yi shi ne akan ilimi, akan haƙuri, akan sun juna. Domin ka duba annabi Nuhu alaihi salam cewa ya uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, akan ilimi yayin nasiharsa. Haka kuma annabi Hud akan ilimi yayin nasiharsa, uballighukum risalati rabbi wa nasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin. Haka kuma annabi Salih akan ilimi yayin nasiharsa yace laqad ablagtukum risalata rabbi wa nasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin. Haka kuma annabi sauran annabawan gaba daya haka akan son juna da hikima da kuma kira ga manufar shari'a, ka gani shine abin da suka lura gurin nasiha, kuma suka kira mutane zuwa addini. Ya kamata mu ma mu yi koyi da su, mu kasance muna kiran ɗan uwanmu zuwa dai mu girmama tauhidin nan ya kamata mu girmama shi da farko, saboda mu san abin da ya wajaba, mu san abin da kuma ya zama ja'izi, mu san abin da ya zama mustahili ga Allah madaukakin sarki. Haka kuma mu sauko zuwa ga ma'aikatan sallallahu da kuma sauran annabawa, mu san wajibi da ja'izi da mustahil. A gani hanyar da malamai magabata, ya malaman ahlus sunna wal jama'a irin su Abul Hasan al-Ash'ari, Abi Mansur al-Maturidi, ta hanyar su ya kamata mu samu akidar mu. Haka kuma mu kasance muna masu bin mazhabobin malamai, musamman Imam Malik, ya zamanto matafiyar mu akan wannan haka yake, ya zamanto kuma mashayar mu, ma'ana hanyar mu ta tasawuf ya zamanto kan ka'idan malamai da suka kware a cikin fannoni na musulunci, kamar irin su malamai da duniya ta shaida ilimin su, ta shaida
kuma tafiyar su tafiya ce ta gaskiya irin su Sheikh Islam wa Sa'adat Manan Sheikh Ibrahim Iyas radiyallahu anhu da kuma sauran malamai da muke tare da su a yanzu irin su Sheikh Sharif Sale da kuma Sheikh Tahir Bauchi. Sheikh Tahir Bauchi wayannan su ne ya kamata su zamanto jagoran musulman duniya gaba ɗaya, domin a akidar su dama ash'ariya ce, kuma tafiya su zama mazhabar malikiya suke bi, kuma a ilimi dai kowa ya san cewa ilimi anan yake, to bai kamata musulmi ya je ya faɗo cikin abubuwan da dai ba san ko ina za a ɗauka ba, balle a san inda za a tsaya. A gani to addinin da muka samo kanmu a cikin sa a wannan halin, ina ma akidar ma har yanzu ba a san ma menene matsayinsa ba. A gani to dole ya kamata musulmai su gane addini fa akida ce, in ta ɗauri to ta ɗauri, in kuma ta yanke ta yanke. Ya kamata in har akida kake yi, akidan mun fa ya zamanto na magabata ne, kada ka zamanto kana bin akidan waɗansu mutane da ba a san ma ina suka fara ba. Wannan shine shawaran da zan bawa musulmai, duk da cewa ba wannan muka zo ba, amma saboda an ce nasiha, a gani addinin an-nasiha kullu lillah wa li rasulihi wa li kullu liman qala lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimina wa 'ammatihim. Ya kamata mu jara akidar mu jara tafiyar mu ta mazhaba, mu jara kuma hanyar mu ta tasawuf, mu kasance muna kan hanya daya, muna tafiyar da al'amura daya, muna bin malaman mu, muna girmama na gaba da mu, kuma muna son sauran musulmai gaba dayan su. Kada mu bambanta tsakanin, in har ya zama to abin musulunci ne ko dan izala ne ko kuma dan dariƙa ne, gaba dayan su ajiye su a matsayin ƴan uwan, amma ya zamanto suna kan ka'ida, mun san akidar su, mun san matafiyar su, a tafiyar su suna bin malamai magabata ne ko ba su abi, mun san suna bi, mun san kuma su akidar su ya kamata mu zauna da su lafiya. Wannan shine nasihan da zan yi, amma duk wanda ya saba wa wannan tafiyar to kasancewar ka dan uwansa to hadari ne. Allah ya sa